alhamdulillah alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah. Malam mun gode bari mu yi wa ƴan uwa bishara. Na bar shi ya Kaduna. Malam ya labari. Allahu akbar Allahu akbar ya dare. Yana nan da lafiya dan an yi kokarin kira nan ko ba ka mu ba da mu ko da ina ba da ina da karawa. Na'am. Ya ta company ne wannan ba ta da jawa ne ma. Na'am. A cikin da lafiya da kana da ko kwana. Na'am. Da kuma da kira da ka ba ma da ya da lafiya ko da